Kaikayin gaba ko kaikayin matsematsi? Kana fama da kaikayin matsematsi ko kina fama da kaikayin matsematsi? Wannan video din naku ne. Wato kaikayin matsematsi ciwo ne da yake addaban mutane a wannan zamani, wanda sai a rasa menene yake kawo shi. Sai kaji wasu sun ce sai idan mutum ya sadu da mace sai ne yake kamuwa da wannan ciwo na kaikayin matsematsi. To amma ni ina ce muku, ba dole sai mutum ya sadu da mace ba shine zai samu kaikayin matsematsi. Haka ita ma ba dole sai ta sadu da wani namiji mai ciwon ba za ta kamu da shi. Shi wannan ciwo ba wani abu bane, face gurbacewar danyantaka da take cikin jini, wato bushewa na cikin jini. So wannan dalilin yasa sorewa mai kaikayin gaba idan yana amfani da ruwa mai zafi zai lura cewa kaikayin nasa yakan karu, domin wannan zafin yakan kara haifar da bushewa a cikin jinin nashi. So menene ya kamata mai kaikayin gaba yayi? Mai kaikayin gaba da farko, kamar yadda nace, ya daina wanka da ruwa mai zafi sosai, kasantuwar cewa in yayi amfani da shi yakan iya taimakawa wajen karuwar kaikayin gaban. Sannan na biyu, a daina yin wanka da ruwan sanyi, domin shi ma yakan iya taimakawa wajen karuwar kaikayin gaban. Ruwan da zai amfani da shi wajen wanka shine ruwa da yake tsakanin sanyi da zafi. So shine ruwan da zai amfani da shi. Sannan na biyu, sai ya kasance a daina yin, in yana yin yawaita yin jima'i, yana yawaita yin jima'i shi ma yakan iya haifar da bushewa a area din, private area din, wanda hakan zai sa ya dinga fama da kaikayin gaba. Sannan na uku, idan yana yin wasa da al'auran shi, shi ma wasa da al'auran shi yakan iya haifar da wannan bushewa a gaban da zai iya haifar masa da ainihin kaikayi na matsematsi da kaikayin gaban. So wannan ina ga shine abin da ya kamata a kiyaye musamman ga maza. So amma ga mata su ma sai ya kasance su nemi magani na infection wanda zai taimaka musu. Shi ma namijin idan yana da dama sai ya nemi magani na infection wanda zai taimaka masa. Mun gode.